kaga akwai shekiyanmu as-sayyida sadiya haruna shekiya sadiya haruna ita kuma sayyida ce ita kuma sayyida ce da ita take auren aljifrashi albarbari sun yi zaman aure tare da shi sun yi zaman aure tare da shi kaga shehu da ya auri shekiya sai zaman yayi to amma shehu ya bamu dalilan sa na rabuwa da ita ka san su ba sa so su saba Allah sai ya rabu da ita dan a samu sawaba akwai wata makala da suka fitar a zaman sa da yayi da shekiya alhadizatul gabani altakhshawniya ya fitar da dalilai da yasa dole auren a rabu shine zai samar da sawaba da suluki a zakatan al'umma a zakatan al'umma so wannan kaga shi ma ita ma wannan wani abu kenan shi babu yanda Allah bai yi shehu ma zai iya saki to amma sakin sa aure ne sakin sa aure sakin kuma aure ne ita kuma laqabinta ana kiranta da albarbara albarbara ash-sha'ira da yake kasan mawaƙiya ce tana waƙoƙin yabon ma'aiki to amma shehu albarbari shi ya bata sunan shekhiya albarbara sirkar albarrada kenan manya albarrada manya daliduni jahi jahi